Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Maryam Suleiman wacce aka fi sani da Maryam City. Ina mai albishirin sanan muku da cewa ƙayataccen shirinmu na gishiri yana nan tafe nan ba da jimawa ba a tashanmu mai albarka ta ɗan gaɗa. Ku saurare mu insha Allahu shirin zai ƙayatar da ku. Yara muna ta soyayya wasu kuwa suna ta zayayya. Jama'a assalamu alaikum, sunana Abubakar Sani. Na zo muku da wani babban albishir akan tallata muku channel ɗinmu mai suna ɗan gaɗa. Channel ɗinmu tana nan akan platform na YouTube. Ku je ku kalli fim ɗinmu da muka buga muku mai ƙarfi, mai nishaɗi, mai bada duk abin da kuke bukata akan wannan fim mai suna Gishiri. Gishiri akwai ɗanɗano. Ku je ku kalli fim ɗin Gishiri a channel ɗinmu ta ɗan gaɗa a platform ɗinmu na YouTube. Gishiri tarbiya sai iyaye, gishiri daga wannan ka faɗa a wannan kullum.